to yayi alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce wadda ta daidai da 29 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1429 daidai da 28 ga watan Septemba shekara ta 2008. ga mu a zaune a masallacin markazu salafiya number 46 majaro tudun wada Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, a inda Allah cikin rahmar shi ya taimake mu domin mu cika wa matan garin ko kasar Zazzau za mu ce gaba daya alkawarin da muka yi musu na cewa za mu ainihin yi musu wa'azi a ranar 27 ga watan Ramadan insha Allahu ta'ala. Sai dai kasantuwar 27 ga Ramadan din ta yi karo da ranar Juma'a wadda muka ga cewa ƙurarriyar rana ce, sai aka daga wa'azin ya zo zuwa yau, ba don kuma ba saboda jiya kuma mun je mun yi wa matan Kaduna wa'azi waɗanda sun zo daga ƙananan hukumomin Samunaka da cikin garin Kaduna da wasu ƙananan hukumomi kamar Kaciya, Makarfi da makamantansu. To wannan tsarin haka za mu ci gaba da shi duk shekara insha Allahu ta'ala. Ma'ana duk shekara da ikon Allah za mu rinka ware Asabar da Lahadi ta ƙarshen watan Ramadan. Haka ya kamata mu ce, domin mun ce 26 ko 27 ko 28 ta iya yiwa ya faɗo ranar Litinin ko ranar Talata ko ranar Laraba. Mu kuma harin da muke shine a samu matan hatta waɗanda ke zuwa aikin gwamnati da matan da suke zuwa karatu da matan da suke zuwa wasu abubuwa waɗanda suke a working hours, wato a daidai lokutan aiki. Asabar da Lahadi tun da su ne yaumail ijaza, wato su ne ranakun hutu na ƙarshen mako a Najeriya, to su ne ranakun da za mu rinka yin wannan wa'azin insha Allah ta'ala. Kenan magana ta saba daga yadda tun farko muka tsara ta cewa duk 27 ga watan Ramadan za mu rinka yi wa mata wa'azi a nan Zaria, duk 28 kuma a Kaduna. A kenan dai Asabar ta ƙarshen watan Ramadan za mu rinka wa mata a nan Zaria insha Allah. Lahadi ta ƙarshen watan Ramadan za mu rinka wa mata a Kaduna insha Allah ta'ala. Manufar ita ce mu faɗakar, mu karantar, mu wayar da kai, mu yunkurar da mata kamar yadda maza ake yunkurar da su akan su tashi su yi aiki da wannan littafi da Allah maɗaukakin sarki ya saukar wa fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yau shekara 1400 kenan da wani abu. Kamar yadda muke ainihin fatar a zaburar da su wajen aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan da kuma ƙoƙarin kwaikwayar mata nagari da maza nagari daga cikin salafus salih waɗanda suka gabata, kamar Khadijatul Kubra, kamar Fatimatu Zahra, kamar Aisha Siddiqa, kamar Ummu Sulaimin, kamar makamantan waɗannan ire-iren sahabbai waɗanda a yau insha Allahu ta'ala muna fatar za mu ainihin gabatar da wa'azi gamsasshe wanda zai taɓo abubuwa masu ɗimbin yawa. Sai dai kuma a irin yadda na ga na tsara wa'azin, babu shakka ina ganin yau ta yi mini kaɗan. Me yiwuwa idan aka yi wa'azin lokaci ya yi, domin ba ma son mu wuce karfe 12 in Allah ya so. Idan muka ga lokaci ya yi ya ƙure ko zuwa 12:30 ba mu kammala wa'azin ba, to shikenan sai a ɗaga kuma sai bayan sallah sai a samu wata rana ta Asabar ko Lahadi wadda ta dace, sai a sake gayyato ku, sai a zo sai a sake zama sai a ƙarasa shi. Ba dan komai ba, wannan wasu saƙonni ne masu ƙarfi waɗanda na haɗa su na gabatar da su a matsayin lacca a ainihin garin Kaduna, wadda na sa mata gurɓacewar tarbiyya. Asalin abin da ya jawo wannan laccar tawa jama'a, a filin jakar Magori da kuma tashar DITV da ke Kaduna da wasu tashoshi ne muka ji kuma muka ga labarin wani abin kunya, abin mamaki daga wasu 'yan mata guda biyu 'ya'yan musulmi 'yan shekara 25 zuwa shekara 26 sun auri junansu. Ɗaya ta auri ɗaya, ta biya sadaki, kuma suna saduwa irin ta aure, suna maɗigo, suna gogayya a tsakaninsu. To abin da ya tona asirin, ita wadda aka aurar ce
sai ta je kuma wani namiji yana neman ta, sai ita wadda take ita ce matsayin mijin sai ta samu labari. Da ta samu labari sai ta ce wai ta kama kwarto yana neman mata mata. Wannan shedanci a gidan rediyo, a gidan talabijin aka nuna su, aka tattauna da su, ba kunya ba tsoron Allah. Har ita waccan da ke cewa ita ce miji sai ta ainihin yunkura akan cewa lallai za ta kai kotu saboda ta kama kwarto. To wannan abin barin gaya muku, wallahi ba abin dariya ba ne, ba abin dariya ba ne, abin takaici ne. Domin kika sani gobe ko yarki ce za ta yi, kika sani jibi ko kanwaki ce za ta yi, kika sani ko jikakki ce za ta fada wannan sharrin. Ɗaya kenan. Matan form 1 da amirarsu suka yo gayya suka zo suka same ni har gida, suka ce to gaskiya ga abin da ya faru a Kaduna kuma abin ya ruɗa su, sun ma rasa me ya kamata a yi. Shine na ce musu to abin da ya kamata a yi matakai ne za mu ɗauka guda biyu, ɗaya na aiki ɗaya na magana. Ɗaya na aiki ɗin lallai ne dole mu samu waɗannan yara a zauna da su, a yi musu wa'azi, a yi musu nasiha. Idan sun wa'azantu sun nasihantu to in ba haka ba kuma sai mai amfani da theorin Sayyidina Usman, ka'ida Sayyidina Usman ita ce inna Allah ya za'u bis sultani ma la ya za'u bil Qur'ani. Allah yakan yi gyara ta hanyar mai mulki ko mai sarauta wanda sai malamai su daɗe suna jan ayoyi suna fassarawa ba a saurari wannan gyaran ba. Ma'ana in mun yi wa'azi mun yi nasiha ba su ji ba sai mu haɗa da ƙarfin hukuma, sai hukuma sai ta tankwara mana su, ta mana maganin su. Domin bahaushe na cewa babu bararre ba gagararre sai bararre. Ma'ana duk wanda kuka ga ya gagara ƙarya ne, an bar shi ne kawai, an kyale shi ne kawai. Inna rabbaka labil mirsad. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Idan kun fahimce ni da kyau akan ainihin waɗannan maganganun da nake faɗe, sai ku gane wannan shine sabbaba na shirya musu wannan lacca. Aka yi ta a ainihin wato Ahmad Makarfi Quranic Recitation Complex, wato ainihin wurin gasa karatun alkur'ani da ke can a Kinkinau. Da aka yi wannan ainihin a can wannan wuri masu yara kun basu sun shigo za su hargitsa mana wuri, kamata ya masu yara a ce suna sama ko suna waje. To wannan kenan. Da aka yi wannan sai kuma mataki na gaba shine game da wancan aiki na a zauna da su. To akan haka ne ainihin ake ciki, sai dai gaskiya saboda Allah, saboda tun wancan lokacin na samu kaina a rashin zama, ban san ina aka kwana ba, ban san ina aka tashi ba. To sai wasu matsaloli kuma suka yi ta kunno kai a garin Kaduna musamman da nan Zaria da 'yan wurare tsiraru inda ba a rasawa. Shine sai ki ga yarinya 'yan shekara 3 ko 'yan shekara 6 sai a kama wani dattijo ɗan shekara 50 ko 70 yana ainihin zina da ita. Nan ma dai ba su gaji ba, matan fanwan da su women in da'awa suka ce mini menene mataki, yaya waɗannan abubuwa suke, yaya. Na ce musu waɗannan abubuwan akwai wasu sirrori a ƙarƙashinsu. Kamar mutum ne ku gan shi lafiyayye ya tafi ya je yana saduwa da mahaukaciya da tsakar dare, ba wai jima'i ne ya je ya yi ba, akwai wata fatawa ce da boka ya bashi, akwai wani matsafi ne da ya ce mishi ya je ya yi haka, in yi haka zai samu abin da yake nema. To waɗannan abubuwan har nake cewa lallai idan haka ne to wannan lacce ya kamata in dunkule ta da ita wannan ɗin da ne a Kaduna da kuma laccar da ne a Kaduna a jiya, na sa mata take mace uwar al'umma. Taken lacca kenan. Ina fatan ki yi kokari ki samu wannan lacca, domin na yi maganganu masu matukar muhimmanci dangane da irin yadda a yau makiyanmu suke neman su mai da ku mata hanyar da za su bi su ruguza al'umma, na kawo darajoji da matsayi da yadda Allah ya shirya mace don ta gyara al'umma. Amma kuma sai suka mai da wannan mace wadda Allah yake nufin ya gyaran al'umma ta hanyarta ta zama me, ta zama makamin da za a rugurguza al'umma. Kuma haka suke ta yin wannan aikin a yau. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ita wannan ainihin laccatawa ba zan canza mata suna daga taken da na sa mata ba a Kaduna, domin a Kaduna ma abin da na sa mata gurɓacewar tarbiyya. Haka anan ɗin ma zan kira ta, inna ma sai dai lokaci da yanayin laccar sai ya bambance su kawai. Ina faɗin wannan ne saboda waɗannan laccoci namu da wa'azozi namu
dukkansu mun shirya musu program akan kwamfuta wanda za a yi computerizing nasu. Ita ko kwamfuta in baka bambance abubuwa ba to za a iya samun ainihin matsala. Don haka taken wannan laccar shine gurɓacewar ainihin wato tarbiyya wadda aka gabatar a Zaria, waccan kuma wadda aka gabatar a Kaduna. Na haka cikakken taken shine gurɓacewar tarbiyya da sabubbanta. Menene ya haifar da gurɓacewar tarbiyya? Dan Allah me ya ja 'yar shekara 25 ta auri mace 'yar uwarta 'yar shekara 25? Abin da ya kamata a yi kenan. Kun san a al'adar Hausawa aka ga barna ta faru sai a sa duka. Ba duka ake sawa ba, bincike ake tsayawa a yi menene ya ja haka ta faru. Sai ki haifi 'yarki lafiya kalau, sai ki tura ta makaranta, sai ta dawo, sai ki ga ta dawo miki da wasu ɗabi'u tana neman tafi ƙarfinki. Me ya ja haka? Sai ki haifi ɗanki lafiya lau, kafin kwanaki kaɗan sai ki ga leɓɓan shi duk sun yi baki, yatsun shi duk sun yi duhu. Me ya ja ike waɗannan shaye-shaye? Abin da ya kamata kenan a rinka gabatar da binciken sabubban lalacewa, sannan sai a san waɗanne hanyoyi ne za a bi don a magance wannan lalatar da ta faru, kuma waɗanne hanyoyi ne za a bi a kafa don su toshe lalacewar da ake ganin za ta iya faruwa a gaban ba a tare ba. Don haka cikakken taken shine gurɓacewar tarbiyya da sabubbanta da yadda za a magance ta. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan lacca na ainihin wato gabatar da ita ne a ainihin wato tsakanin ranakun Asabar da Lahadi waɗanda aka yi wannan taro, wanda ya daidai da 19 da kuma 20 ga watan Jumadal Ula wannan shekara ta musulunci wato 1429, wadda ta daidai da 24 da 25 ga watan Mai shekara ta 2008 ta Bature. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na'am. A cikin wannan lacca zan taɓo abubuwa waɗanda suka shafi aqida, zan taɓo abubuwan da suka shafi ibada, zan taɓo abubuwan da suka shafi mu'amala. Amma ita laccar da yake is a social lecture, is a social presentation, ma'ana lacca ce da ta shafi harkar rayuwa da tarbiyya, to za mu fi ba da ƙarfi akan waɗannan abubuwan insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na'am, na ce sababban gurɓacewar tarbiyya. A nan ina so lissafo wasu abubuwa ne mai bi ina sharhin su ɗaya bayan ɗaya da gwargwadon ayoyi da hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma bayanai na malamai waɗanda suka gabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa har zuwa wannan zamunna insha Allah. Sai dai ina mai fatan zan yi ƙoƙarin takura kalmomi na in kuma yi ƙoƙarin ritsa ainihin wato jimlolin da zan yi magana a cikin bayanai masu sauƙi insha Allah. Wato daga cikin abubuwan da ne hasashe na bincika na gano cewa su ne ummul haba'isi na lalacewar tarbiyya, akwai gudanuwar hukumomin mu tun daga na ƙasa, wato tun daga ƙananan hukumomi har na sama, a tsarin da ba na Allah da manzon shi ba sallallahu alaihi wasallama, a tsarin da bai dace da karantarwar magabatan kirki masu tarbiyya ba daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu. Me wannan magana take nufi? Wannan magana tana nufin matakin farko da ya fara lalata tarbiyya, ya gurɓatar da tarbiyya. Mata suka lalace, maza suka lalace, samari suka lalace, 'yan mata suka lalace, ƙananan yara suka lalace. Wannan lalatar har ta kai ga shugabanni, har ta kai ga malumma, har ta kai ga duk wani wanda ake ganin cewa ya kai ya faɗa a ji, sai da zai lalata ta kai gare shi. Shine matsala ce ta faru. Yanzu muna zaune a masallacin nan, ana ruwa mu da ke ciki, ruwan nan ba zai taba mu ba insha Allah. Me yasa? Saboda akwai rufi. Amma in ya zama gaba ɗayan masallacin nan a buɗe ike, ma'ana ruwan yana zubowa daga sama mu kuma muna ƙasa, babu wanda zai ce ruwa ba zai taba shi ba. Ma'ana idan aka samu kenan hukuma ta lalace, to wannan lalata sai ta kai ga kan kowa. To lalacewa ta farko ita ce da hukumomin suka ce ba sa bin tsarin Allah da tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da aka waye gari kuwa mai mulki yana bin son zuciyar shi ne, mai mulki yana bin son zuciyar turawan yamma ne, mai mulki yana bin gargajiya da ya gada ne daga sarakunan maguzanci da suka gabata,
to babu shakka musiba ta faru, wadda wannan musibar ba za ta bar matar aure ba, ba za ta bar karuwa ba, ba za ta bar salihi, ba za ta bar talihi, mutumin kirki da na banza duk sai ta taba, ba za ta bar budurwa ba, ba za ta bar saurayi ba. Yaron da ke ciki ma wannan barnar sai ta same shi. Yau 'ya'ya nawa ne suna ciki cutar kanjamau ta same su? Me suka yi? Ba su ma fito duniyar ba, amma me yasa? Saboda uwar ta je ta yi zina, ta je ta haɗu da mai cutar kanjamau sai ta harbi ɗan da ke cikinta. A'a, ba ita ce ta yi zina ba, mijin ne je yi zina da mai cutar kanjamau sai zo ya fesa mata cutar kanjamau sai ta harbi ɗan. Barna ce ta yaɗu, sakamakon yaɗuwar barnar sai zama wanda ke ciki ma bai tsira ba. Ɗan da za a haifa ma nan da shekara 20, ma'ana wadda za ta haife shi ma yanzu bata balaga ba, sai zan bai tsira ba. Saboda me? Saboda abin ya zama fitina da Allah yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitina wadda idan fitina ta zo ba waɗanda suka canɓalo ta kawai take shafa ba, kowa take samu. Ku dubi musibar da ta fada ƙasar Iraq. Waɗanda suka je suka yi kwangilar wannan musiba wasu tsirarun mutane ne da ba su wuce mutum 50 ba, amma a yanzu an kashe mutane sun fi miliyan 20. Amma waɗanda suka jawo ta fa ba su wuce mutum 20 ba. La tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ba waɗanda suka canɓalo ta kaɗai take samu ba. Yau mata nawa ne suka zama gwagware, 'ya'ya nawa ne suka zama marayu, sakamakon wannan fitina wadda tsiraru suka je suka jawo ta. Allah madaukakin sarki ya raba mu da fitina. Don haka babu shakka sababi na farko daga cikin sabubban gurɓacewar tarbiyya su ne samuwar gwamnatoci ba na Allah ba a ƙasa. Domin waɗannan irin gwamnatocin ba ruwansu da zina, za su halatta ta, ba ruwansu da shan giya, za su halatta ta. Duk wata barna da za ta faru wadda za ta rugurguza tarbiyya za su ba da izini, za su ba da lasisi, za su ba da ainihin takardar da za a nuna cewa gwamnati ta yadda a yi wannan barnar. Yanzu duk wani hotel da kika kewaya ke gan shi a cikin sabon gari, ko duk wani gidan karuwai da ke gani, ko duk wata wurin barna da ke gani, in kika taba su za su ce suna da certificate of CFO ko suna da certificate of permission, ma'ana suna da takarda wadda suka tafi corporate affairs. Hukuma ta ba su izini akan su zo su buɗe gida su rinka ɗiban 'yan mata ana zina da su. Hukuma ce ta ba da izini. In kika shiga hotel ɗin a tun a reception, wato a wurin da za a tarbe ki, sai kiga takardar izinin gashi nan, gwamnati ta ba su izini su tara karuwai a yi zina da su, gwamnati ta ba su izini su siyar da giya, gwamnati ta ba su izini a yi caca. Me yasa? Saboda gwamnatin ba ruwanta da Allah, gwamnatin ba ruwanta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gwamnatin babu ruwanta da mutanen kirki waɗanda suka ginu a bisa tarbiyya. To abu na farko kenan. Abu na biyu, gudanar da tsarin makarantu da manhajar karantarwa, wato syllabus da kuma curriculums a bisa tsarin da ba na Allah ba. In kuka dubi makarantunmu yanzu, a yau shekara nawa ne? 1984 zuwa 1986, wato yau shekara 24 ko shekara 22 aka yi ta gwagwarmaya akan a nan Zaria a bar yara 'yan mata da ke primary da ke secondary su rinka sanya hijabi. Aka kai gwauro, aka kai mari, aka faɗi, aka tashi, aka shiga, aka fita da ƙyar. Ma'ana ke yanzu da aka haife ki kwanan nan baki san me aka shawo ba, kin ɗauka duk 'yan mata tun da aka kafa makarantu da haka suke sa hijabi. A'a, da guntun skirt ake sa, mini skirt, wando ake sawa matsatse, zulumbuwar riga ake sa wadda take bayyana dukkan kwanoni na jikin 'ya mace budurwa, kuma a tura ta makarantar firamare ta balaga, a tura ta makarantar sakandare. Babu bambanci tsakanin musulma da kafira. A da tura su ake babu hula a kansu, babu dan kwali balle hijabi. Me ya faru? Makarantun ba sa gudanuwa a bisa tsari na ainihin Allah. Sannan manhajar karatu, syllabus, kamata ya a ce ko da makarantar boko ce, akwai tsari na karantar da addini a bisa tsarin da ya kamata, akwai tsari na karantar da tarbiyya a bisa tsarin da ya kamata. Za mu zo za mu ƙara bayanai akan wannan insha Allah.
don haka gudanuwar mafi yawancin makarantu ko kuma dukansu a bisa tsarin da ba na Allah ba ya taimaka wajen ainihin lalacewa da taɓarɓarewar tarbiyya. Sannan na uku, gudanar da yin auratayya da zaman aure ba tare da bin tsarin Allah ba, wannan ma ya lalata tarbiyya. Yau in aka tashi yin aure ake irin na al'ada, aure ake irin na 'yan boko, aure ake irin na kiristoci. Wannan irin gudanar da tsarin aure a bisa irin wannan ya haifar da lalacewar tarbiyya, ya kuma haifar da 'ya'ya marasa tarbiyya waɗanda ake haihuwa sakamakon irin waɗannan ainihin auratayya na al'ada ko auren 'yan boko ko kuma auren waɗanda suke 'yan duniya ne waɗanda suke kwaikwayo kiristoci. Sannan aka zo tsara zaman auren, sai a ki tsara zaman auren a bisa yadda Allah da manzon shi suka ce, sai a tsara zaman auren a bisa al'ada ko a tsara zaman auren a bisa boko ko kuma a je a kwaikwayo al'adu na kiristoci da yahudawa a ce a kansu ne za a gina irin wannan zamantakewar aure. Wannan na ɗaya daga cikin dalilai da suka rugurguza mana tarbiyya a yau. Allah ya kyauta. Na hudu, gurɓacewar kyakkyawar alaƙa tsakanin hukumomi da malaman kirki masu tsoron Allah da nasiha da faɗar gaskiya da kuma tsayawa akan gaskiyar ba tare da tsoron kowa ba. Ma'anar wannan maganar ita ce, an samu alaƙa ta lalace ta yi muni tsakanin gwamnatoci masu mulki da kuma malamai waɗanda suke faɗin gaskiya, ba don kuma ba saboda su waɗannan gwamnatocin sun shigo ne a bisa zalunci, kuma sun zo ne su yi zalunci, kuma sun zauna ne a kan su tabbatar da zalunci. Wannan sai yasa malamai na sunna masu faɗar gaskiya, mutanen kirki waɗanda ke da tarbiyya, tafiyarsu ba za ta yi da ire-iren waɗannan gwamnati ba. Domin me? Domin za a nemi malami ne kaɗai domin me? Don ya goyi baya akan zalunci. Zai ce ba zai ba, wannan sai gurɓata alaƙa. In ya gurɓata alaƙar, sai masu mulkin su tafi su ta yin abin da suke so, shi ko malamin ya je ya yi ta wa'azi ko kuma ya ja baki ya shiru. Ƙarshe dai sai a haifarwa da talakawa ɗan da babu ido, cikin da bai da uba. Ina ma'ana haka? Duk sadda aka ce gwamnati tana faɗa da malaman kirki suna faɗa da gwamnati, babu yadda za a yi alheri ya tabbata ga talakawa, domin maganganun da za su rinka faɗe na nasiha babu ruwan gwamnati a ciki, ba za ta ɗauka ba. Zaluncin da ita kuma gwamnati za ta rinka yi, ba za ta rinka neman malamai suna nuna mata haka bai halatta ba. Don haka sai zama suwane ne za a galabaitar, talakawa ne. Mai wa'azi ya zo ya faɗi maganganu, talakawa su ji wannan gaskiya ce, sai kuma su fita sai su ga waɗannan maganganun a aikace ba za su tabbata ba. Ita kuma gwamnati abin da ta tashi zartarwa shi za ta zartar. Don haka kullum sai zama tufka da warwara ke faruwa a cikin kwakwalen talakawa. Sannan zaluncin kuma in ya tashi, yadda zai bugi masu wa'azin haka zai bugi talakawa. To lallai gurɓacewa ta kyakkyawar alaƙa tsakanin hukumominmu da kuma ainihin malaman kirki waɗanda suke faɗin gaskiya ya taimaka wajen lalacewar tarbiyya. Sannan na biyar, samuwar alaƙa tsakanin hukumomi da miyagun malamai 'yan duniya. Yayin da ya zama gwamnatocin ba sa hudda da malaman kirki, sai suka koma suna hudda da matsafa, suka koma suna hudda da 'yan bidi'a, suka koma suna hudda da malaman da kawai manufarsu ita ce a ba su kujera su je su aikin hajji, manufarsu ita ce a ba su kujera su je su umara, manufarsu ita ce a ba su geron kunu da sukarin azumi, manufarsu ita ce a ɗibi sukari ko kuma shinkafa a ba su saboda hidimar sallah, manufarsu ita ce a yanka raguna a je a yi addu'a. Su dai ba wai a daina zalunci ba, matukar azzaluman za su ɗiba daga cikin zaluncin su ba su, to ta gyaru. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To kun ga wannan fitina ce wadda yake za ta iya tabbatar da lalacewar tarbiyya. Kuna ji ga malaman bid'a nan ana da su, ba sa fitowa suna wa'azi akan barnace-barnace da ake yi. A garin Bidda a yanzu akwai mutum yana nan yana da mata fiye da 120. Jaridu da suka ruwaito wai 80 da wani abu duk an rage ne, matan shi sun fi 120. Boka ne, matsafi.
duk matar da ta zo neman magani wurin shi in ya ganta yana so sai ya tsafe ta, sai ta ji cewa ba za ta koma garinsu ba, kawai shikenan da ta zauna sai ya ce shikenan ya daura kan shi aure da ita. To shikenan lokacin da al'amarin shi ya bayyana sai 'yan jaridu suka je aka yi hira da shi. Ana yin hira da shi, kalmar farko da ya fito ya ce, sai ya ce yana neman duk wani malami da ke da hujja a ƙur'ani inda aka ce kada a yi mata yawan da aka so, iya yadda aka so, a kawo mishi. Ni na fara bashi ansa a jaridar Daily Trust, na ce to wannan amsar kada malamai su sa baki, domin shi ba malami ba ne. Malami ne yake ba da ƙalubale ga malamai, ma'ana 'yan mata ne 'yan alibidi wanda ba su iya miya ba. Yaushe za su ce duk wata mata da ta iya miya ba ga tsoro ba ta zo? A'a, ku 'yan alibidi ne. Alibidi ko ya daɗi ko ba ya daɗi ba, dama ɓararrake ne, a ci ciki ya ruɗe. Ba a maganar ba miya ba ce, it's not a standard stew, ba ma'ana ba abinci ba ne haɗaɗɗe. Ma'anar wannan maganar shi ba malami ba ne, boka ne. Yaushe zai tunkari malamai da ƙalubale? To haka dai wannan magana. To da magana ta ci gaba da yaduwa, sai tashar talbijin ta ƙasa ta je ta hira da shi. Gashi nan da shi da matan da 'ya'yan da gidan da irin abincin da suke ci, standard abinci suke ci irin na shugaban ƙasa. Duk yawan nan nasu kusan mutum 150 ne ko da 60 a gidan shi, da mata da ainihin 'ya'ya, afuwan kusan mutum 350 ne a gidan shi, da mata da 'ya'ya da ma'aikata da sauransu. Amma shinkafa da suke ci irin shinkafar da shugaban ƙasa ko gwamna zai ci. Abinci suke ci lafiyayye. To a nan ne sai ya fito yi maganar da ta sa nake gaya muku wannan maganar, ita ce sai ya ce da ake cewa wai manyan ƙasa su sa baki, ya ce su manyan ƙasan su zo su sa mishi baki mana, ba su suke zuwa wurin shi ya nemi su aiki yana ba su magani ba? Kun ga ba za su iya magana ba. Me yasa ba za su iya magana ba? Su suke cin more shi, su suke kawo mai wannan abincin da yake rayuwa. In ba haka ba, sallar juma'a da muka yi karfe 9 ita tafi muni, ko kuwa auren mata fiye da 120 wanda babu dalili? Mu ko dalilai muke da su, mun je an taru da malaman da ake ji da su, mun kure su kakabba su da dalilai, amma zai aka ce mun aikata mugun abu, aka yi ta surutu a duniya. Sarkin Zazzau ya sa baki, dagaci ya sa baki, hakimi ya sa baki, malaman kungiyar izala, malaman kungiyar ɗariƙa, duk wasu munafukai da ke Najeriya sai da suka sa baki akan basu yadda ba. Amma me yasa sarkin ainihin bidda tsunnufi na bidda ya ja baki ya shiru akan wannan? Me yasa gwamnan Niger ya ja baki ya shiru, Babangida? Me yasa tsohon shugaban kasa IBB Babangida ya shiru? Me yasa Abdulsalam tsohon shugaban kasa ya shiru? Ina yar aduwa shugaban kasa, me yasa ya ja baki? Ina limamin Abuja? Ina Sharu Sale da yake cewa shine shugaban masu fatawa na Najeriya? Ina Dahir Bauchi? Ina manyan malamai giggansu da ƙananansu? Sun ja baki sun yi shiru. Me yasa? Saboda manyan ake wa tsafin, manyan su suke cin moriya. In ba haka ba, tun da muke a nan ba mu taɓa jin labarin wanda ya mata da sunan musulmi, kuma wai har ya ce sunan shi Muhammadu Bello, yana da mata 100 fiye da 20 fa. Kuna maganar 89, wannan tsohon labari ne. Matan shi sun fi 120. ‘Ya'ya ga sunan birjik, kuma kowa makaranta yake yana jin daɗin rayuwar shi. Me yasa? Saboda ana kawo musu kuɗi, maƙudan kuɗi, saboda ubansu matsafi ne, ubansu boka ne. Jama'atu Nasrul Islam hatta zartar da hukuncin cewa abin da ya yi kisa ne a kan shi in bai tuba ba, sai ta da ta ce ta janye. Me yasa? Da ya zo wannan maganar ya ce to ai ina manyan ƙasan nan su fito mana su hana shi. Nan da nan Jama'atu Nasrul Islam sai ta ji tsoro, sai ta ce ta janye, saboda abin nasu dama ba ilimi ba ne, munafunci ne. In ba munafunci ba, yaya za ku faɗi hukuncin Allah akan mutum sai don kun ji ya ce manyan yake wa aiki, kuma sai ku ce to kun janye? Ma'ana Allah ya fasa hukuncin kenan? Muna garin nan a Zaria, muna samari, yau kusan shekara 30 da ta gabata jama'a, aka kama gidan yankan kai a sabon garin Zaria. Hoton suwaye aka gani masu cin kan? Manya-manyan ƙasa, manya-manya. Sa hannun suwaye?
wannan wurin an ja baki an yi shiru ba a yi wani hukunci ba sai aka yi shiru saboda manyan ne suke yi. Gidan yankan kai yanzu guda nawa muke da shi, ga ɗaya can wajen kwangila na shayin ishara a kan shi. A nan cikin tsakanin Gaskiya kwatas da tudun jukun da tukur-tukur akwai gidan yankan kai. Menene yasa ba za a ɗauki mataki akan waɗannan wuraren ba? Saboda manyan ne suke cin kan? Saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza? Saboda 'ya'yan talakawa ake kamawa? Saboda almajirai bayan Allah ake kamawa? Wane ya fito da daddare matar shi tana naƙuda ya tafiya nemo babur kafin ya dawo an ɗauke shi? Matar tana can tana naƙuda ta kashe ta, shi kuma yana can an yanke kan shi. Waɗannan abubuwa ne fa da an yi su an ji an gan su a garin nan, amma an ja baki an yi shiru. Sallar juma'a ce karfe 9 laifi, shine sannan sarkin Zazzau sai hankalin shi ya tashi, gwamna hankalin shi ya tashi, shugaban kasa, malaman bid'a, malaman kungiyoyi, malaman ɗariƙu, sai kowa lokacin jijiyar wuyan shi za ta tashi. Kuma mun ce in ba ga tsoro ba a taru mu da su a filin su kuwa, ba nan ne dandalin Zaria ba, a yi 'yar ƙuramana tun da abin nasu sun ce ba ilimi ba ne, sun kasa. To amma ga abin da ya damu al'ummar Zaria an kyaye musu maganin shi. Yanzu duk mutumin da ke Zaria ba shi da aminci akan 'ya'yan shi. Mutane nawa ne aka kawo mana cewa cikin azumin nan muna tafsiri ana wa'azi a yi addu'a, wance ta bata, dattijuwa wance, matar aure wance, 'ya'ya kaza, yaro kaza, duk sun bata. Ya za a yi mutum ya bata? Mutum agwagwa ce? Agwagwa ce za ta bata, jaki ne zai bata, amma ya za a yi mutum ya bata da bakin shi ya bata? Ba zai yiwu ba, sai in kama shi aka yi. In ba haka ba, mutumin da yake dogarawa idan ya makuwa ya samu kanshi a gwargwaje, ai zai bude baki ya ce jama'a ga anguwar da nake, ba za a kai shi ba? To amma an kame shi aka barbada mishi hoda fiya fa, shikenan sai a je sai gan shi kawai a cikin wani gida. Waɗannan irin malamai waɗanda suke matsafa ne, malaman bid'a ne, 'yan duniya ne, yau su ne suka bi suka makalkale jikin gwamnatocinmu na ƙananan hukumomi da gwamnatoci na jiha da gwamnatoci na tarayya. Waɗannan irin shaidanu su ne yau a jikin ministocinmu da permanent secretaries. Yau kwamishinoninmu suna nan sun makalkale wa irin waɗannan. Ya jama'a, ba za ku yi mamaki ba, yaro ɗan ƙarami bai wuce shekara 35 ba an ba shi kwamishina, yana cikin mu ahlus sunna tsindim. Shikenan sai muka daina ganin shi, sai ya take wando, sai ya aske gemu, shikenan sai ya fara yawo da 'yan mata a mota, shikenan kwana biyu kuma me yasa ne baka da sai wai mu ba ma addu'a. Muka ce a gidan uwarwa aka ce ba ma addu'a, wai mu ba ma addu'a. Wace addu'a ka zo ka ce kana so a taya ka ba mi maka ba? Amma me yake nufi? mu ba ma tsafi, shi kuma yana son a yi tsafi ne. A ce aje a samu nonon mace na hannun hagu a yanko, aje a samu farjinta a yanko, aje a samu azzakarin saurayi a yanko, a zo za a hada nan da nan, da zaran an zo ta zarce kai ne za a ce, kai ne za ka ce. Saboda neman duniya ne kawai. Dama wai sun ce duniya a neme ki ta hanyar banza, wai duniya ba a neman ta halal. Sai an yi kisan kai, sai an sha jini da kokon kan mutum sannan za a samu duniya. Sai an yi sujuda ga gunki, sai an yi zina da jaka, sai an yi zina da mahaukaciya. Duk wannan kirarin da suke wa duniya kenan. Amma kuma kuna ganin ga yadda karshen sa yake kasancewa nan. Sai Allah ya dora mutum rashin lafiya, a je a bincika, a saka shi a cikin na'urar gaba daya ta binciki tun daga bargon shi har fata shi, a ce an gano ba wata cuta, a halin kuma yana ihu cewa shi fa bai da lafiya, kuma na'urar ta ce lafiyar shi lau. Ya taba Allah ne, ya taba Allah ne. Ina ce a garin nan muna zaune muka ji a gidan rediyo aka faɗi wata magana gaba da gaba, kuma jama'a aka dake aka yi shiru. An ce wani kai, an ce kana shan giya, ya ce kwarai da gaske, ya ce amma ka taya na addu'a, na rage, na kusa tuba, ka taya na addu'a Allah ya sa tuba. Sai ya ce to kayan min wannan tambaya ta maka daɗi? Ya ce to ni kuma zan maka tambaya. Suwana da suwana iyayen gidanka su kasancewa ba giya suke sha ba, jinin mutum suke sha? A nan gidan rediyo aka yi wannan magana a garin nan muna ji, kuma maganar ta wuce. An ce wane da wane su jinin mutane suke sha, kuma an ja baki an yi shiru.
to jama'a idan ya zama shugabannin da ke jagorancinku suna yanka mutane suna shan jininsu, ran da aka ce ga wani zai sha giya za su hana shi? Ai ta zama karamin alhaki, domin duk haramcin giya ai bata kai jinin mutum ba. Allah ya kyauta. To kun je ji wannan. To sannan abu na shida, gurɓacewar kyakkyawar alaƙa tsakanin zamantakewar jama'a. Kowa ya zama mai cin gashin kanshi. A tarbiyya ba ruwan wani da ɗan wani, wannan ma lalata tarbiyyarmu. Misali, mu a sadda aka haife mu daga baya-bayan nan ma mun tashi mun ga wata irin tarbiyya, dattijo ɗaya in ya faɗi doka duk yaran anguwa za ta yi aiki a kansu. Idan kuka hangi dattijo kuna wani mugun wasa, da kun hange shi kafin ya shawo kwana sai ku watse, ko ba ku san kowaye ba, saboda kun san ya isa, shi kuma ya san ya isa. Amma yanzu wa yake maganar kai wa ɗan wani magana? Ɗan kama in kai mishi magana zai dube ka ne ya ce dad shit, cewa baba kai kashi ne wannan maganar da kake, ka gabara ka ba mu wuri, kai ba ƙauye ne, muna holewan mu zaka abin nan. Wai shi ya zama bature, ya je ya yi boko. Tarbiyya ta lalace. A da dattijo ɗaya zai tara yara 50 ya musu kaciya, da 'ya'yan shi da waɗanda ba 'ya'yan shi ba, kuma kowane yaro sai an sai bunsuru an yanka an kai shi gidansu tare da bunsurun. A da idan sallah te dattijo ɗaya ne zai siyo atamfa guda 70 ya bi diya raba wa mata da yaran anguwar. Saboda haka aka rayu cikin mutunci. A da babu wani dattijo da ake faɗin sunan shi a anguwar. Kowane dattijo ana faɗin shi da sunan baba, kowace dattijuwa ana ce mata baba ko inna ko goggo ko ya duka ko ya finda kowace ce. Amma yanzu kowane dattijo da sunan shi ake faɗin shi. Kowace dattijuwa yanzu da sunanta ake faɗinta. Wannan ya lalata mu, ma'ana taɓarɓarewa da rugujewar tarbiyyar da ke tsakaninmu. Wannan ya taimaka wajen tarbiyya ta gurɓace. Sannan gurɓacewar kyakkyawar alaƙa a tsakanin iyaye da hukumomin makarantu da malaman 'ya'yayensu. A da Parent Teachers Association, wato ƙungiyar malamai da iyayen yara, ƙungiya ce da ke haɗuwa don a yi aiki tare, a gudu tare, a tsira tare. Ma'ana malamin da ke karantar da 'ya'yanki ko malamin ɗanki ina da cikakken iko, don shi malamin kin san ba zaluntar ɗan zai ba. Shi malamin yana jin cewa wannan ɗan shi ne, amana aka bashi. Jama'a, headmaster mu ba musulmi ba ne, kirista ne, amma har gida yake bin mu lokacin hutu ya rinka tambaya, wane ya je makaranta allo, wane ya yi sallah, wane an aike shi ya ki zuwa, da bulala shi zai je. Ba musulmi ba ne. Duk yaron da ya makaranta firamare shekara 30 zuwa sama a lokacin nan, a muciya ya san malancin da abin da yake kenan, da bulala shi zai zo. Duk gidan da yake da almajiri ko ɗalibin shi a gidan ya sani, yana zuwa zai ce ina wane, ce gashi sai ya shigo, ina uwar shi a kirata, yana yin sallah. Arne ne fa shi din ba sallah yake ba, amma ya ce an ba shi amana 'ya'ya ne, don haka sai ran da ya rubuta satifiket ya baka sannan ya sallame ka. Don haka dole za ka yi sallah, ko ba don Allah ba ko don malancin do. Dole uwarka ta baka nika ka je ka kai ko surfe, saboda ba haka ban malancin da ya bullo da la'asar aka ce an baka surfe ka ki zuwa, bulala 10 ce a zauren ku zai kwantar da kai maka, ya sa yaran gidanku su daga ka sama, ai maka bulala, sannan ya ce ai maka gwalo, ai maka yeho, a bi da kai babban titin muciyan nan a sa yaran anguwa su kalle ka. Wannan ya taimaka wajen tarbiyya. To amma a yanzu fa sai aka waye gari muna da karancin malamai da za su ainihin taimaka wajen tarbiyyar. Malami ne zai ga yaro yana shan ganye wiwi, sai daka mishi tsawa ya ce kawo nan, ka gan kawawa kawai, ka isa ka sha ne, sai karbe sai ya karasa. Shi su ne manya ya kamata su sha wiwi, wai ka isa ka sha wiwi ne, kai kawo nan, sai kwace, sai mutsitsike kawai ya sha, shi kenan ya daka wa yaro tsawa ya tafi. Kun ji, wato ta halatta a sha ta kenan ake so a ce kadai dai ba za a ainihin sha bane in an girma.
wannan lalacewar tarbiyya ce. Allah ya kyauta. Waɗannan su ne kaɗan daga abubuwan da na yi tsokaci na yi nazarin su dangane da abubuwan da suka gurɓata tarbiyya ko suke gurɓata tarbiyya. Idan na zo don in yi magana akan yaya za a bi a gyara waɗannan abubuwa da suka gurɓace, ya za a magance su, sai in ce abu na farko, lallai ne hukumominmu su dawo zuwa ga tsarin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen gudanar da shugabanci da kuma gudanar da jama'a tare da waiwaye, a waiwaya baya a ga yaya ne magabata suka yi domin ɗaukar kyawawan darussa. A nan ne zan ba da shawara lallai akan a nemi littafin akhbaru Umar, wanda ainihin malamai biyu suka rubuta, a Sheikh Ali da kuma a Sheikh Naji at-Tantawi suka rubuta shi. Wannan littafi yana ɗauke da labaran Sayyidina Umar da yadda Umar ya shugabanci, da irin adalcin da Umar ya. In na so barin ɗanɗana muku kaɗan daga cikin abin da ke cikin littafin. Misali, tarbiyya ta kai tarbiyya a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Umar ya sa doka na a daina yin caca. Shikenan sai mutane suka daina yin caca. Rannan sai wasu suka je suka samu wani tsohon gida, suka je suna caca a tsakar gidan, suka kulle kofa. Da suka kulle kofa sai suka ci gaba da yin caca. Sayyidina Umar dare yayi yana kewayawa, yana patrol, yana binciken jaya talakawa suke, sai ya ji kayaniya. Da ya ji kayaniya sai ya natsu, sai ya fahimci caca ake yi, sai kama katanga sai ya haura, sai ya dira cikin gidan. Yana dira sai 'yan cacan sai suka dake, suka ki watsewa, sai suka tsaya, suka ce mishi lafiya? yi ce na kama ku kuna caca. Suka ce gaskiya ne, mu ma mun kama ka. Ya ce yaya kun kama ni? Suka ce yawa ka kama mun muna caca, Allah ya hana caca, kuma kai mai mulki ka hana caca, amma mu ma mun kama ka ka haura katanga, domin Allah ya hana a haura katanga, cewa ya wa'atul buyuta min abwabiha, in za a shiga gida ta kofa ake shiga. Na haka mun yadda mun saba wa Allah, kai ma kuma ka saba wa Allah. Umar ya ce haka ne, to mu haɗu mu tuba, ku bar caca, ni ma ku buɗe mun kofa mu fita. Yanzu kun ga tsari ne na adalci ya kai ga haka. Ma'ana har mai laifi ya yadda ya yi laifi, amma kai ma da kake son ka hukunta shi sai ce kai ma ga laifi tattare da kai. Na dawo tafiya, na zo wajen Funtuwa, sai yan road safety suka tare ni, suka ce wai fitila ta gefen mota ta fashe. Na ce gaskiya ne. Sai na ce amma ba ta wace kadai ta fashe ba, ta kuma ga ta nan fasashiya ce, babbar ce ma ta fashe kuma. Imana theorin ka'idar duk ɗaya ce, ni tawa ya karama ce ta fashe parking light, ko kuma babban ma gaba ɗaya a fashe take, babu idon ma a cikinta. Ni ko ta akwai idon, yadda ta kyasta za a ga ta haske ne da yawa dai, ba irin yadda ya kamata ba. Amma ku ta ku ba idon ma gaba ɗaya, ba kwalbar, ba fitila. To ya aka yi kuma? Shine sai ɗayansu ya ce kai fa na gane ka mun taɓa tare ka can wajen Sokoto muka yi ta jayayya da kai. Na ce ba wani abin da na faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Sai ɗayan ya ce malam wuce ka ba mu wuri. Na ce Allah ba mu alheri, ku je ku gyara taku, ne ma in gyara tawa. Allah ya taimaka. Sayyidina Umar ya shigo cikin gidan shi, yana da matar shi sunanta Atika, sai ya same ta tana sallah a wata sabuwar dadduma. Sai ya tsaya a kanta, sai da ta yi sallama ya ce ina kika samu wannan dadduma? Sai ta ce gwamnan ka ne zai zo ganin gida Madina, shine ya siyo mini tsaraba. Shine ya kwace dadduma, ya je ya samu wannan gwamna. Yana zuwa sai maka mishi dadduma a ka. Ya ce me ya haɗa ka da matata za ka kawo mata tsaraba? Ma'ana ba yana magana tsarabar ba ne, asalin abin da yake magana ina ka samo ta. Dukiyar jama'a ka sato, ka zo ka kawo mana cin hanci. Yanzu ba haka ake yi ba? Sai a kashe mu raba da manya don manyan su rufa maka asiri. To amma akwai wata rana sunanta yawma tublas sara'ir, rannan sai an tona asirin komai. La takhfa minhum khafiya, babu wani abin da zai boye ga Allah. Allah ya kiyaye. Haka dai sayyidina Umar, Allah ya kara mishi yarda, a zamanin shi gwamna ya kawo mishi wani irin biskit mai daɗi. Umar ya zo ya ɗauki wannan biskit ya ɗanɗana ya ci,
ya ji zaƙi coin sai kira wannan gwamna ya ce sai kira ɗan aike ce wannan biskit da gwamnan Azerbaijan ya aiko ka kawo duk ƙasar Azerbaijan ana cin irin wannan biskit ne? Sai ya ce a'a, wannan sai dai state house, sai government house, sai gidan gwamnati, sai gwamna da matar shi da 'ya'yan shi. Sai ce to ka ɗauki kayan tsiye shi ka mayar mishi ka ce ya ciyar da talakawa abin da yake ci a gidan gwamnati, tunda dukiyar ta talakawa ce. Bai kamata a ce mu ci dawa datsa ko ba datsa ba kuma a ci kaza fresh a gidan gwamnati. Ya kamata ne ya zama abincin zai zama iri ɗaya. Don haka sayyidina Umar wata rana ana yunwa jama'a, ga abinci a gidan gwamnati sai ya kici, sai ji cikin shi yana ƙugi, sai ke cewa cikin shi ya ke uwar hanji, ki yi kuka ko ki yi shiru, ba za ki ci ba har sai talakawan musulmi sun ci. A yau yunwa jama'a da yawa suke fama da ita. Yanzu fa wani yana nan ba yana maganar tuwon sallah ba ne, yana maganar gobe ko akwai garin rogon da zai jika ya sha da safe. Ba yana maganar tuwon sallah ba ne. Tuwon sallah wani yau shekarar shi 10 ya yi sallama da tuwon sallah. Kuma wannan irin talaucin abin ya bani mamaki. Bare da muka yi taro a Makka da wasu abokanmu suke cewa dan Allah layya da alhazai suke yankawa a rinka daurewa ana ɗibowa ana baiwa talakawan musulmi da ke Makka, musamman Hausawa. Na ce ba ana rarraba bai ce a'a, in dai da sarari mu yi musu hanya su rinka samu. Ya ce domin wani yana nan zaune a Makkan nan nama daga bana sai baɗi. Talauci wato ko ina akwai talauci. Shi yasa annabi in yi sallah sai ya addu'a kafa uku, sai ya addu'a guda uku ce a cikin addu'ar. Ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa adhab al-qabri. Allah ka tsare ni daga kafirci da fatara da azabar kabari. Fatara mugun abu ce. Idan fatara ta daki mutum wani lokacin sai ya kasa bautawa Allah. Sannan fatara tana kai ga kafirci. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Kenan lallai ne hukumomin su dawo su koma yadda Shehu Usman ya bar su rabu da tsarin da Bature ya zo ya kawo. Wannan kuma shine tsari na adalci. Kun san cewa a ƙasar nan tamu da kafin Bature ya zo ya rugurguza gwamnatin musulunci ya kafa ta kafirci wadda take ɗauke da fasikanci? Kun san cewa mace za ta fita komai tsakar dare ta je duk inda take so? Kun san cewa matafiya za su tashi koyaushe su yi tafiya? Ku ɗauki ƙaramin wannan misalin. Yanzu a ƙasar Makka ko Madina ba a yin tafiya galibi sai da daddare, musamman yanzu da watan azumi. Za ka yi tafiya daga Makka za ka je Madina, sai ka bari sai karfe 9 na dare ko karfe 10 an gama sallar tarawihi sai ka je ka shiga mota. Karfe 5 na asuba an iso da kai Madina. Hanyar ko tsuntsu babu a hanyar, balle barawo, ko tsuntsu ba za ka gani ba. Duk abin da zai ja matsala an kawar da shi a hanyar. Amma kuma mutane su sani da cewa Allah yana kawo wa mutane tsaro ne da gwargwadon imaninsu da Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ayat da Allah madaukakin sarki yake magana akan Annabi Ibrahim da shi da jama'a shi, da Allah madaukakin sarki yake cewa wato waɗanda suka yi imani da Allah waɗannan su ne suke cikin aminci, ula'ika lahumul amn wa hum muhtaduna. Waɗannan suke cikin aminci kuma su ne shiryayyu. Idan kuna son Allah ya kawo muku cikakken tsaro da zaman lafiya, Allah ya raba ku da 'yan tauri da 'yan daba da barayi, to imaninku da Allah ya yi ƙarfi. Mutanen Makka da Madina imaninsu da Allah yana da ƙarfi, don haka Allah ya taimaka musu ya zaunar da su cikin aminci. Sai ku ga mutum ya gama kasuwancin shi, da watan azumi ba sa rufe shago, da lokacin hajji ba sa rufe shago. In ka gama kasuwancin ka kawai sai ka ja labule sai ka saki sai ka tafi ka gida ka kwanta sai gobe ka dawo. Kuma ba mai gadi fa, ba a daukan mai gadi a kasuwa, babu mai gadi duk Makka da Madina da Jidda. Shari'a Mansur din nan da kuke jin ana cewa rumbun kuɗi zinare ne zalla, amma in aka kira sallar asuba sai balarabe sai ya saki labule sai ya tafiya shi sai je ya kwanciye shi, ba zai zo ya bude ba sai bayan sallar tarawihi. Tsawon wunin guda
ba mai gadi. Sannan ya gama kasuwancin shi 12 na dare sai ya saki labule, ba zai zo ya bude ba kuma sai gobe. Ba mai gadi kuma ba barawo, kuma za ki bi tsawon layi ya fi tsawon majarar ɗin nan, babu ɗan sanda babu ɗan agaji ko kwada, amma kuma barawo ba zai zo ba. Shine yadda su da Allah, sai Allah ya sa musu aminci. Amma ku duba halin da muke ciki jama'a. Yau shekara 2 da ta wuce na je garin Bauchi wa'azi, aka bani labari wanda ya tsorata ni, cewa wasu yara ake fama da su 'yan kalare sunansu, wato 'yan daba. Da magariba ta yi sai su rinka bi gida-gida suna zina da matan aure. Sun fi karfin 'yan sanda, sun fi karfin kowa, an rasa yadda za a yi da su. Kawai dai tsoron da ake, to yau kuma ina za su duro, gobe kuma ina za su dira. Sai da Allah maɗaukakin sarki da kanshi ya yaye fitinar. Amma wallahi akwai limamin da sai da ya sawo baƙaƙen kaya, tun daga rawani har riga har takalmi har agogo, ya zo da bakar takobi sharɓeɓiya ya ce za a yi jihadi a kansu, za a yi kaza, za a yi kaza. A wannan ranar sai da yaran nan suka je suka yi fyaɗe da mata sun fi guda 50 matan aure. A nan muciya yau kamar shekara 7 ko 8 da ta wuce, yara ne 'yan anguwar muciyan ne, a nan aka haifi uwayensu ma, a nan aka ɗaura auren uwayensu, amma suka zama 'yan iska tsakanin muciya da babban titi da sauransu. Da tsakar dare za su fita suna fashi, suna zinace-zinace da matan aure. Yaro aka kama ya yi zina da tsohuwar da ita ta yaya uwar shi. Tsohuwa ce 'yan shekara 60 da wani abu, ashe ita ta ɗauko uwar shi yaye ta yaye, ya je danna tsohuwar na ya zina da ita. Amma me ya faru? Sai ga iyayensu sun tafi police headquarters sun je su karɓo su yi belinsu. Madadin in suka ji za a sako su je su roƙi 'yan sanda a je a harbe su, an rage iri. Amma iyayensu suka karɓo su, suna nan yanzu da karnukansu suna wuni suna bacci, sai da daddare su tashi su shiga operation. A muciyan nan ga yara an haife su yau sun gagari kowa a muciya. Magariba na yi sai su fito da ɗan ƙaramin mashin suna gudu, su kashe wutar gaba su kashe wutar baya, su doke wannan tsohuwa, su kada wannan yaro zai kai wa kakashi abinci. An yi an rasa yadda za a yi. Ƙarshe da abin ya faskari mutanen babban titi shine fa sai suka ce wai bari su sa irin kabarin mai tatsinan nan, duk wanda ya rugo da gudu tudun ƙasa ya kada shi, sai su haɗu su bubbuge. Wai iya abin da wanda duk cikin yaran ba wanda ya kai shekara 30, 'yan shekara 17, 18, shekara 22 ne, amma sun gagari iyayensu. Me yasa? Idan ku ba ku zama mutanen kirki ba, Allah ba zai bar 'ya'yanku su zama mutanen kirki ba, kuma sai Allah ya azabtar da ku daga gare ku. Da 'ya'yan inyamurai ne suka hauro su ne sai a ce 'ya'yan inyamurai ne, da daga wani gari ne amma a anguwa aka ɗaura auren iyayensu. Ga wannan ya je ya danna tsohuwa 'yan shekara 60 da wani abu ya zina da ita, ita ta yaya uwar shi. Karewa dai kenan. Wannan ba musiba ba ce? Musiba ce. Don haka kowa ya kokarin gyara zuciyar shi ya zama mutumin kirki, don Allah ya zaunar da mu lafiya.